yayi kamshi kai ko kai dai ma ayaban manzo Muhammad masoyina Ya baba kai dai ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. ya rabbu mai kushe baban ashfaka nakka zaji kai ram da shi ma ilahu mai neman ta kurawo ga mu ciki da shi ya rabbana ka dai da lamuran shi ka yau fushi da shi dan nashi gulma yan azara na ce muku dai na ko ku shaguna Ya baba kai dai ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. ya rabbu sallam ala mahmudu rasul ne ni abun sona ali har zabbai na mu da shehu ne na abun sona ya rabbana da baban mu sharafu kara wasiri zafin kauna da shi sharrin magiya na sa su duba nan su yo murna Ya baba kai dai ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. ya baba na ka ne yiwuwa mini mai san ka ne masoyin nana inda ka gama mun dauka mu rike shi gamgam muna murna ya rabbana ya saka maka baba da sarrafa na abban nana ya samu layin masoyan da dan kiyama mu yo murna Ya baba kai dai ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. Mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. Mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina. ya baba kai ne ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi a yaban manzo Muhammad masoyina Ya baba kai dai ka taka daidai Mustapha ne masoyinka mai nasara jarumi ayaban manzo Muhammad masoyina.